Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, barkanmu da wannan lokacin. Yau 8 ga watan 7 shekara 2026, yayin da Oga Tarif Oga Sanction ya mai da martani wanda ya ce fa a Iran abin ga port ya yi launching missiles, ya yi attacking wuraren. Iran kuma ta ce sai ta rama. Abin na ƙara kuma inda aka baro kuma. Yayin da Oga Tarif Oga Sanction ya ce shi yana mamaki dukkan wayannan kasashen na gabas ta tsakiya da suka zo taron kisan gillan da su Oga Tarif Oga Sanction suka mamargayi Ayatollah Ali Khamenei sun zo wurin taron. Su ne irin Saudi, Bahrain, Kuwait, Jordan, ina ne menene da sauransu. To wai abin yana ba Ayatollah Ali Khamenei bai taba zuwa wani kasa ba. The last time da ya je kasar Iraq shine lokacin da suka yi yaƙi da Iraq da Iran, in ba ku manta ba, a bayan lokacin Saddam Hussein, lokacin da menahikar kasar su Oga Tarif Oga Sanction suka kama ma margayi Saddam Hussein saboda ya controlling Middle East sauran kasashen. To lokacin Iran ta je yaƙi, lokacin ya taɓa shiga Iraq, tun daga nan bai ƙara shiga ba sai a jiya da aka yi masu gawansu da suka ce suna son su yi mashi ban kwana saboda tsabagen zaman shi adilin shugaba. Kasashen da suka tura wakilansu nan na Afirka a Iran wajen jana'izar margayi Ayatollah Ali Khamenei akwai Aljazeera, akwai Tunisia, akwai Sudan, akwai Mauritania, sai South Africa. Sauran kasashen ina ga suna tsoron su Oga Tarif Oga Sanction ne. A Najeriya ban ba confirmation na wani koda private abun nan ne, ma'ana individual ko malami ko wani abun nan gaskiya, amma na samu wani report da yake nuna cewa Zazzaki ya je da shi da makaraban shi. Su kasashen da lissawa muku su ne wanda gwamnatin ta tura officially. Kusan akwai wanda sukan je on their own, amma gwamnatin ne officially kasashen da suka je suka yi participating kenan kawai. Abin da Oga Tarif Oga Sanction bai gane ba shine shi tunanin shi ana maganan juyayen rasuwan Ayatollah Ali Khamenei. Shi yasa ya tura jiragen Bahrain da Qatar, ya ce wai zai escorting din su a ruwan State of Hormuz su wuce. Iran kuma kun san na gaya muku a baya ta ƙara tightening security a wajen, bi wurin bai, so shi ke son ya mai da hannu agogo baya. Shi kuma Oga Tarif Oga Sanction da barazanan shi na hauka shine ya dan kai hari a nan yankin port ɗinta, ita kuma ta ce za ta rama. Magana na gaskiya kenan, domin Iran ta sha alwashin ba ta ƙara daga masu kawa, ko da ta na suka kashe na kasar ta, wallahi sai ta mai da martani. So jama'a kun ji yadda abubuwan suke faruwa. So yanzu dai State of Hormuz da yana nan dai somehow ne buɗe, shi ke kawo tsadar rayuwa da sauransu na mai da sauransu. Makamin da Iran ta yi amfani da shi kenan, dole ta gurfanar da su Oga Tarif Oga Sanction da photocopy Santanyahu. A can kuma bangaren Ukraine da Rasha, Baba Vladimir Putin fa yana nan yana ta ci gaba da koya ma dan wasan kwaikwayon nan hankali, yana ta gallaza mashi da woto yayin da yankin Ukraine ya zama free. Duk koda miyo ka toha daga sama zai isa ya yi cin wannan wurin. Ya nemi su Oga Tarif Oga Sanction su taimaka su bashi Patriot missile da wasu air defense system, nasu ma ya kare, su ma yanzu kafa suke, nafsi ne. So jama'a kun ji yadda abubuwan nan suke faruwa. Sofa abin da nake da shi kenan. Ubangiji Allah ya canza mana azzaluman shugabanni waɗanda suka samu da ɗiyan cikin su da kansu, ya musaya mana su da shugabannin kwarai masu tausayin mu. Allah ya kawo mana zaman lafiya duniya baki daya. Ubangiji Allah ya dagwara mu kan makiyan mu. Amin. Allah ya sa makiyan mu su ci gaba da ganin mu yadda suke son su ga kansu, mu kuma ci gaba da ganin su yadda suke son su ga mu. Nagode. Ana gab da taron NATO, Netanyahu ya fito ya ce bai kamata Amerika ta ba ƙasar Turkiya jirgin su na F-35 ba. Ya ce kamata ya gara a basu shi, kasancewa sun mamaye wasu yankuna a cikin Cyprus. Kuma ita wannan Cyprus in tana cikin Europe. A kwanakin nan yana ta fitowa yana maganganun banza akan Turkiya, kasancewa yana son ya karkata yaƙin shi zuwa cikin ƙasar Turkiya. Wanda idan ya farmaki Turkiya kuma NATO ba su aikata mashi komai ba. Wanda ita kanta Amerika tana cikin NATO. To NATO ta ida tarwatsewa, kasancewa Amerika ta goye bayan ƙasar Isra'ila ba tare da ta goye bayan ƙasashen NATO ba. Biden ya yi ma Donald Trump martani cikin natsuwa. Bayan Trump ya fito ya ce, ina so in cimma yarjejeniya da ƙasar Iran,
amma na so zan iya kai masu hari wanda zai lalata kasar a cikin awa guda, wanda kawai ina kallon zai iya shafan mutum miliyan 91. Sai Biden ya fito ya ce mashi, ka sha faɗin haka so 38 cewa ka samu yarjejeniya da Iran, amma ka kasa samun yarjejeniya ta asali tsakanin kai da Iran. Jahilan 'yan Kannywood masu tallan APC karnukan rarara, wallahi ganinku ne yasa na ƙara gane dalilin da yasa idan aka ɗauke ka aiki bayan ka kai qualification ɗinka sai ka je an maka interview domin a tabbatar da irin basirarka da irin hankalinka. In ba daƙiƙai bane jahilai bane ku, kuna celebrities wanda kowannenku yana da burin a ce ya ɗau dogon lokaci bai san ma irin ɗaukakan da Allah zai masa a nan gaba ba, ka kashe kariyarka akan 50,000 da shinkafa. To me yake ba ku in banda 50,000 da shinkafa da ɗan abin da zai yaga mu, kuma kun sani rarara ba wanda ba zai wa butulci ba. Tun da yawa Buhari butulci ya kafa kamera ya zagi Janar Muhammadu Buhari, to wallahi babu wanda zai wa rarara halacci bai zage shi ba. Ku kun sani ba wanda zai mai halacci bai zage shi ba kaf duniya. Wallahi rarara zai iya zagin uwarsa ma, saboda rarara ba mutunci ya sani ba tun da ya zagi Buhari. Dan na san abin da Buhari ya mai sanadiyar Buhari rarara ya zama duk abin da ya zama tashi daga almajiri ya zama mutum, amma ya zage shi. Ku zabi da jahilai ne, ku dakikai ne, ku sai ku rinka bin sa, yana duk abin da ya ga dama, yana tusa ku a layin da za ku yi bakin jini ku koma mujiya a idan mutane. Wawaye ba ku san me kuke yi ba.